Well, guys, kare mu Ubangiji da kare mu sharin munafukai, kare mu hypocrites, kare mu akan sunan nake, kare mu hypocrites, ka kare mu duka sharrin su Allah aka kare mu, family na duka kare mu, kai na duka kare mu, jama'a ta duka kare mu daga sharrin su Allah ka kare mu, kai su Allah kar ka bar su Allah su cutar da mu, sun ɗauki duniya matabbata suna ta cutar da al'umma ya ka kare mu, ka san su Allah kar ka bar su Allah su cutar da bayan ka kare mu, ba su da imani ko kada zuciya, ba su da wata kima ko kada duniya, ba su son dan adam ko kada zuciya, mugunta suke ta yi ko ina duniya nasu maki suke bare wani dan iya daga kare mu, hypocrites kare mu, sharukan su Allah ka kare mu, ka kare mu kar ka bar su Allah su cutar da mu, ka kare mu sharrukan su Allah ka kare mu, binne safa aikin su ne, mugunta da cin amana halin su ne, ba su son ci gaba ko nasu ne, fuska biyu wannan tsarin su ne, hulɗa da aljanu aƙidar su ne, ta kushe ɗan adam burin su ne, ba su son a ce ka zama wane wanda ba wanan ba ma sun karshi, hasada a ransu ga kyashi a ransu, don da ganin su ba Allah a ransu, ba su muru duniyar ba su so ka samu, ƴaƴan cikin su ma ba su so su samu, ubangiji ka san su waye su, in za su shiryu Allah ka shirye su, in ba su shiruwa Allah ka sheke su, kar ka bar su ya Allah ka sheke su, ka sheke su ka kare mu, hypocrites kare mu, sharukan su Allah ka kare mu, ka kare mu kar ka bar su Allah su cutar da mu, ka kare mu sharukan su Allah ka kare mu, ka kare mu, hypocrites kare mu, sharukan su Allah ka kare mu, ka kare mu kar ka bar su Allah su cutar da mu, ka kare mu sharrukan su Allah ka kare mu, Allah ka kare mu Allah. Ba su son ci gaba, ba su son abin da ma ya shafi shi ci gaba, they don't need peace, so to roll through which bad habit, ba su bar yaro babare babba, suna cause it to roll in the faithful, suna cause it to roll in the faithful, suna cause it poverty in the faithful, ba su tsoron ubangiji ko kaɗan, ba su martaba ɗan adam ko kaɗan, shaidanu ne shaka babu ko kaɗan, cikin idanunsu babu kunya babu ko kaɗan, mugaye ne suna kwasit faɗa cikin al'umma, azalumai ne suna da burika da dama saboda ai ta fama cikin al'umma, ba su samu duniyar ba babu lahira, daga kare mu, hypocrites kare mu, sharukan su Allah ka kare mu, ka kare mu kar ka bar su Allah su cutar da mu, ka kare mu sharukan su Allah ka kare mu. Big Boss Allah ka kare mu.